ta natse da ke akan hanya ba. Shi sa na biyo ki har gida kuma ina fatan zan samu karbuwa kamar yadda ni kika samu karbuwa a ta zuciyar. Na san ita rayuwa duk wanda ya zo yana son fitar tsarin da za a yi kula da shi saboda yana da daraja. Gaskiya. Amma ita zuciya a koda yaushe akwai abubuwan su. Babu komai, ɗan Allah dama dai ka samu karbuwar shine dama buƙatar ka kuma ka samu aikin ga Allah. A wannan ba, kuga zai kai mana ko shara zai zuba. To a takaice dai Hajiya gurin ta na masoyinta ne. Ma, Masoyinta. a'a, wallahi sai. A haka? A yadda kake nan? Gida. Aje ki shiga gida. Kai malam, bari ka cin gaya maka. Ruwa ba sa kwando ba ne. Yawwa. Shi ma duk wanda ya ga matar aurensa ai ya san kalan matarsa. To bari ka cin gaya maka. Billahi lazi daga yau rana mai kamar yau kar kuma ganin ka a nan area. Mu ne ta muke yi. Ba za a debo lalura kamar ka zo ka ce mun kana son yata ba. Yarinya son kowa kin wanda ya rasa. Faradi ya takalmin cikin gari mai tsada ka wanko kafa kin faso ka zo ka ce wa ita kake so wallahi ba zai yi. Ai na ga Hajiya wanda ya kamata ai dama wacce ta samu ta zauna ba dai ci da sha ba da sutura ba. A kodan haka yanda kake kafa duk faso ci yanda ka debo wasu balayen roba ina jin zubarwa ma aka yi ka sun so. Da hanya nan ba. Allah ba mu sa. A bayanin yadda ta cuce ki rasa wanda za ki dauko musu wannan kodan da bai kama da an darwa ya karasa Qur'ani ba zai yi ba. Cika cokali in sha da kwalba ka dauko min lalura ke mutum kamar ya taso daga gidan asibiti. Ina za mu kai ka kai ji kundi ta kundi. Ai ba zai yi ba. Ke ma kuma ka sake. Dauda, Na'am. wai ya magana budurwar nan ta kuwa ba ne ke kake min magana ta. Ba yake ta waɗannan. Ai ni gaba ɗaya na fita sabgar su. Na fuskanta da ita uwar da ita yar dukkan masoyan kuɗi ne. Kawai su kuɗi ne a ransu da haka kawai su naga kawai abun bata lokaci na nake kuma zan zubar da mutunci na ma a gun nasu. Kawai sa na rabu da su. Amma bai kamata ka sare tun a wannan lokacin ba. Kada ka karya mana. Haba, namiji ne fa kai. To duk mutanen da suka sa harkar kuɗi a ransu ba sai ka haƙura ka zuba ikon Allah ido ba. Ni yanzu fa na ma haƙura gaba ɗaya. Zan zauna sai na yi kuɗin sai na ci gaba da zuwa gun kowace ce yanzu za ka ga an karɓe ka kawai shi ne. Wato sai san da kai kuɗi sannan za ka dawo sai ka ci gaba da neman ta. Gaskiya ka zo da magana. Gaskiya ne. Amma dai ka yi saurin sarewa mutum. Wallahi ai ja da baya ga rago an ce ba tsoro ba ne yawa tsara shirin yaƙi. Yanzu to ni kaga yanzu gashi kai ka jina kai kuma yanzu to ina ka dosa ya hanni na je na ja baya kuma. Amma ai ka san yanzu karatu nake jira nake sai na gama karatu. Ka gane idan na gama karatu na san aiki zai samu kawai sai in samu wata da gefe guda da ita. Yanzu da kenan kaga mun raba kuma garinka daban na daban kenan ni zan jira sai na yi kuɗi kai kuma ka jira sai ka gama karatu. To Allah ya mana jagora. Ka san lamarin rayuwa yanzu matan ne yanzu ba sai mina sai a hankali. Kai Sai a hankali waɗanda sai a tatse ka tantance. Saboda in dai kana son nutsuwa da kwanciyar hankali bayan kai aure to sai ka tsaya ka tantance. To a gani ina karatun su. Kaga wala Allah idan na gama karatu ba mamaki aiki zai samu. Kaga kafin nan ne nazarin su na yi ka kaga ka wannan hada ka yi gama karatun su yanzu. na kuɗi yawa jira nake ne kawai shi Ba komai Allah ya ba mu sa'a. Allah ya bada sa Allah sa mu dace. Allah ya mana jagora. Yanzu ma ha gani karatun zan tafi. To Allah ya bada sa. To In yi nasu in yi na makaranta. Duk abin da ake ciki kuma mun haɗu To ba ka komai. ji ni ko na ji ka shikenan ni ma fa garin gashi yau ana ta wannan iskar daga nan sai kaga hadari ba na je na cire shanyan nan inda ranar ta Sirka ta ce halin ta san ba shi da kyau. Lafiya kala alhamdulillah. Ya kike? A to, ai kin san mu sabbokin daga wannan sai wannan. Kana cikin wannan sai wannan ya faru. Kuma
ma baka kwanta da babu abu sai ka tashi da shi. Wallahi tun jiya nake sa ran zuwan ka da shi ko dai wata ce ta mutu. A'a ba ai ni ba irin waɗannan samarin bane wanda masu ruwan ido. Yau ya ganki kuma shikenan yana ganin wanda ta biki kala ko ta biki wani abu sai ya bari sai ya koma kan wancan. Ni ba haka nake. In na tsaya akan kedar to ba wani maganar canji. Kamar ka san na tsani samari masu irin wannan abu. Ba sai abin ya zama yaudara. To ni har kana ba kin yaudara ba. Yaya kan gida? Ya hajiya. Na ce dai hajiyan tana. Hajiyan ma ta ɗauko. Ka ce ba ai na so a ce na ga haji. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Haba, ko ke fa dan Allah. Ai yanzu na ji baka wai ya harbi ubansa. Lafiya kalau ya gajiya. Yan gidan kalau. Alhamdulillah. To in ban da sakarcinki. Me bakin ki kai shi daga ciki ki muku shimfiɗa ko ki kai shi falo shi ne kika tsaye da shi a waje. Saboda nake cewa ba ki nan sai ce ba ki nan shi Allah ya zama. Yan gidan ne ga lafiya kalau wallahi. Sai sun ce a gaggan shehu da kyau sosai daga yau. Ya ga wannan. Sai goro. Ai haka. Ai Allah. Ai yaro ba kanka ya su da manya a bayan sa ka nemi albarka a sa mana albarka a kan. Kuma haka ne haka ne. To Allah ya albarka. Amin. Ai ki kai shi daga ciki. Ai da yake zan dawo gobe insha Allah ba ko. Sarki hajji ka sai akwai mana. Ai halin ki tafi ke ba ga yana kawai ce halin da kika bi. Ke ba ga yana fa. Ba ki hakuri. To malama Nasiya sai dai baki man hakuri. Yau din ma wani abin na katse. Dan in zo in baki muhimmanci samu ne mai magana maka da baka. Kuma daga zuwan ka sai ka ce. To ni ma ba ai san raina bane. In son samu ne mu zauna da shi har sai kin ce kin gaji daga ni. Haji ke ma ga na to shi ba. Amma ban gobe ko jibi zaki kalli wannan ranar kuma naki. Yawa ya ga to ki ga da hajiya. Zan tafi sai in dawo sai kuma na zo sai mu zauna sai a sha zanci ko yawa sirka ta ce halin ta san ba shi da kyawu sirka ta ce Na'am ya gajiya. Lafiya. Na daga masallacin juma'a ma nake na ce bari in zo nan same ki kaisa. To na ma ba ke na so in samu ba na so in fara samun mahaifinki ko magana da shi. Saboda ni na zo ne magana aure ne da kawo ni wajen ki. So nake ai mana aure ne da ke nan da ba wani lokaci mai jima ba insha Allah. Allah ko? Amma Gashi baya nan ya je masallaci shi ma. baya nan ko? Gaskiya gashi kuma baya nan ya je masallaci wallahi. Shi yasa na ce bari in zo in fara samun ki. Mun yi magana ta fahimtar juna ni da ke. Insha Allah kun Allah ya haɗa hankalin mu da ke nan da lokaci ganin Allah da sai a yi. Gaskiya zuciya na ne ma ya kwanta da kai. Masha Allah. Rabi'a wannan shi kuma to Ismail masha Allah Allah ya kema Gaskiya ka gode wa Allah. Mahaifina ya ba da hankali ka kuma ka samu karbuwa a gure shi kamar yadda ka samu karbuwa a gure na. Sai na yi sa'a. To alhamdulillah masha Allah. Amma na ga sai fara yake ta yi. Allah Daga masallacin juma'a nake amma yanzu na so zan karsa gida insha Allah. tun yanzu kuma Za mu yi insha Allah. Ai na ji daɗi sosai. Har da zuwa. Sai mun yi na gode. sirka ta ce To ai ni wannan Rehana fahimta ta ne biki ba. Ba wai samari ne ba na son ganin ki da su ba. Ai ka ɗebo wancan lole-lole ki ɗebo wancan kwashe-kwashe ba zai yi ba. Amma yanzu irin wannan mai dan hayyaci da aka samu shine na riƙewa. Ai da mun ban fahimce ki bane amma yanzu na riga na fahimci abin Kuma ina so ki sani kada ki kuma bari shi a waje. Idan ya zo ku shigo ciki ku yi shimfiɗa ga guri ko ina ki bi ku shimfiɗa ku zauna ku yi zancen ku saboda tsayuwar ku da shi a wajen shi zai ja gawaye su ganki kuma su kwace miki shi. To amma umma in ba ka gida fa. To ai shi ma gidansu ne nan yadda ya zama nan gidan ku wanda zai auri ɗanka ai ɗanka ne. Wannan ka an dace insha Allah da alamar dai ba matsala Allah kuwa.
sirka ta ce. Wato babban kuskure ne ka ce ba za ka aurar da yarka ga talaka ba, ka dinga gudun talaka ka ce lalle sai mai kuɗi za ka aurar da yarka. Wannan ba karamin kuskure ba ne. Wato alhaji abin da ke so ka fahimta, ita rayuwa idan yaro ya zo ya ce yana neman yarinya da aure, ya dace a zauna a yi lissafi a gane dan waye tukuna daga ina iki, ba hakurin a rungumi yarinya a dora masa cewa ya aure ta ba. Akwai matsala fa. To wannan magana taka sai ta sa na karatun baya. Kar ka manta kai ma fada ba mai arzikin bane, Allah ne ya baka. Ka tuno baya wace irin gararan ban rayuwa ce ba a yi ba kafin Allah ya bada abu. Ai ba da arzikin aka haife ka ba. To shi wanda kake gudun gobe ka san waye shi, kamar yadda a da ba a san waye kai ba. Ai ba daidai bane ka dinga gudun dan talaka, sai dai kawai masu kuɗi a zauna a junanmu kawai, sai dai a dinga musayar 'ya'ya, wane aure 'yar wannan, wane ya aure 'yar wannan. Dan talaka ba zai aure 'yar mai kuɗi ba. Ai kuskure. A wannan magana taka Ali Dawuda, insha Allah zan zauna in ga menene abin da ya cancanta, kuma ba tare da wani bata lokaci ba. In har abin hakan yiwu haka yana lahiri za a yi insha Allah. To wannan maganar da kai kamar baka gamsu da abin da na faɗa maka ba. A'a ba ka bane. Akwai ka san komai na buƙatar to wannan ba wani abu a tsakanin mu, bai dace a ce ana ta cece ku ce ba wani abu. Fatan mu dai Allah ya ba mu abin da ya fi alheri. Yawwa to abin da ya kamata kenan, amma batun maganar ka ce zaka tsaya kai shawara ko wani abu kamar baka yarda da abin da na faɗa. Ba matsala, zan duba insha Allah. Ba matsala, na gode wallahi. Ka tasirka ba Allah. Sai ba ka san me dalilin da ya sa umma ta ce ka shigo cikin. Umma ne ta ce shigo. Ai gaskiya alhamdulillah. Na bature very nice, na samu karba a wajen. Ko umma dai ta ce daga yau ka mu ƙara tsayawa a wajen da zai ce ba ka shigo cikin gida. Inda hankali na kwanci. Abin san komai na duniya ne bukatar sa. Kuma na yi farin ciki da wannan karrama da kaunar da aka nuna mu. Har aka mai da ni dan cikin gida. Samun karɓa da kulawa da kawajen kuma ni da ke mata kare. Ba gudu ba ta da kare sai ka cin. Salamu alaikum. Bala, kai ne? Yawwa. To ko ku ba ai kun ga kai a ko? To ba da. Ka ji me umma ta ce ko? Tunda umma ta dawo, kuma ai za amfani da wannan damar ne tashi in bayar waje kila akwai abin da ta ga zaki mata ko akwai abin da za ku Da kullum muke tare. to ai ma so na yi amfani da wannan dama saboda in akwai sabbin da suke gawa Kawai ka ce kana da uzuri. Ba ko. sabbin da suke gawa yaron nan ba shi dole ai shi ma yana son ka. To in dai muka yi aure fa ka daina fita su. wai nufin ki kulle na zaki to shi ke saboda in samu rallin sai ki karɓo wayoyin sai ki kashe Kashe da kula. Allah ita za a sha amar su bari ka zan dawo zuwa don Allah sirka ta ce ki duba Allah. Hajiya ina ganin mutanen nefan nan sai mun zauna da su mutum ko shi ana kama ta biyan, amma wutan nan ba samu take sosai. Idan aka zo aka ce ka biya kuma sai ya barazana cewa an baka bara ba za a yanke wuta. Ba wuta a salamu alaikum. Na tambayi ita Hajiya Zainab da sanin ta kika ji kika tsaya da wutan gara? To masha Allah wannan yana da kyau. To ba na san abin da za a zo ana kai ruwa rana. In ki aminta da soyayya ya kina son sa ki to ki gaya mata. Shi kuma ki gaya masa ya gaya wa iyayensa ke zo ku zauna tare da su. Ki gaya. Ki canjo ɗabi'a. ai ni dai na ji daɗin wannan ziyara da kai to in dai ki gida ko ba haka su lokacin da wani ya taso mai wani abu zai fito wani yawa gidana to wani gyara ki da kuma yamma na kan kuma hajiya ta barka ta ce na ji kai daɗi na da ke kin saba makana ta kusa ta gaba
Sirka ta ce, sirka ta ce, sirkata, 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 sirkata ce. Ya za ki tsaya a nan sai ka ce wata bakuwa ki shigo ciki mana. Ya kike haka ne? Da Allah zo mu shiga. Ba zama na soyi ba. To me yake tafa da ki? Ka ga malam magana ce akan kwana biyu gaba ɗaya ma na jin daɗin jikina. Yadda na saba jin jikina ba haka nake jin sa ba yanzu. Shine na ce bari na zo na ma bayani in muka je gun likita zai tantance ko me yake damuna. Akan wannan ne zaki tashi hankalinki ai wannan gidan kowa ne. Wannan fa malaria ne da ake fama da shi. An ba shi ba typhoid. Ko jiya ne ma na ka ga ba ni fa ba maganar malaria ko typhoid nake maka ba ina maka magana kwana biyu jikina bana jin daɗin sa ka cika ni da surutu ka kika banna ne ma bayani yadda ya kamata. Bana jin yanayin jikina yadda na saba jin sa. Saboda haka ka zo ka wuce mu je gurin likita ya auna ni. Ko mai ma zai bayani a cikin ke kawai ke wahal da mutane amma ni na san cewa wannan karshen ta malaria ne ko ta ba jiya aka gama min allurai na samu sauki amma ke kina magana sai an je wajen likita zuwa za a karban kati yaushe aka karbi katin aka bi layi har aka zo kan magana duba lafiyar ki ha ba da jiya ka ga malam zuwa za mu ga malam idan na fi gane dogon wannan zancen na shi shi ta wannan kudin ganin likita zan yi mai zai mu ka zo mu je a gaban ka ai komai in ya so ko nawa ne ma ka kirga ka biya su ki je ki samu ganin likita ke da kan ya huta da alabashi karshen ta paracetamol ne da anti-malaria ki je ki sha sai an je an me yasa kokolwar ka ba ta fahimta abu ka zo ka wuce mu tafi gurin likita bai kina nufin sakaci kika yi har wani abu ya zo ya shiga jikin ki kai ma kina nan sai ka ce ba wayayya ba sai ka ce ba yar ba wayayya ba wannan a wani gurin ne wallahi kunya zaki bani na rantsa har ga Allah in na kullum na bai na kai ki wallahi kunya zaki bani in ta kullum na kai ki wallahi kunya zaki bani kunya kai ka san maganar kunya abu dai tare muka yi shi dole kuma in zamu je ganin likita mu kai kafa wanda kina nufin harbuwa kika yi kun kuma harbuwa kika yi ke ki rasa gane yanda zaki haka bar ki sakaci hakan ta bani dake me sakaci ko mi sakaci ya kake mun wani magana wa ya ja wani a ciki wa ya ribaci wani a ciki sirkata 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 ce a gidan nan? Wannan gadara a nan gidan ta faru? Ke Rayana, tashi bige tsaye. Na ce ki bige. Ga idan ki. Ye, shi ke nan. Wallahi sai ki gaya mun yadda aka yi. Haka wannan nan ya hukunci a cikin gidan nan ban sani ba. Na rantsa da Allah sai ki gaya mun yadda aka yi. Wani lahira ya fi ki jin daɗi. Ko baki ji ba? Ba za ki mun bayani ba magana nake miki. Sirka ta ce halin ta san ba shi da kyawu. Sirka ta ce. A'a ni fa ba na son haka. Ni ban ce miki zan zo nan hotel in same ki ba mutumin da yake da gida na sanin musamman kuma gidan nan da ke sai hali nan. Kai ma yi abin da za mu yi mu gama ba tare da wani ya gama ba Allah kaɗai ne mana da salama. Ina zuwa. Sirka ta ce kuɗi su take so. Ba Allah gurin ka muka zo. Ina jin. Magana yarinyar da biya ke ciki. Yanzu irin can amana da za ta biyo baya ke nan da yaki na da ke. Ni sabi kai da dauke ka amana. Ashe ba ce amana ne kai. Tamkar da na haife ka a cikin da baka. Hirar nan idan ka zo ba na barin ku a wajen har cikin gida kake shiga ashe aika me na cin amana ai harka ce ta ban gishiri in baka manda sai kuma banko ya zage ka dangane yake samun wajen shi ai ne ajiya wannan ba wani abu ne wanda zaki daga hankalin ki wai har kin zo ku yi rinnin gurin kun haihuwa da hanki ki ta so ɗanki ku zo har gidana a ce za a zo a tattauna wannan magana ai wannan abu ne mai sauki ashe dan iska ne kai ni ban sani ba ashe baka da mutunci ka dirka yarinya ciki gashi nan ta ganyace sannan ka riga gaya mun sai bango ya zage ya dai ne mata da yadda ta komi ya faru kuma ita sakacinta inda ba din sakacinta ba hakan ma ba za ta faru ba ne ba har ke kai to na bi ka rashin mutunci barka jin gaya maka
kai karamin dan iska ne. Ni na san da wanda zan yi, kai ba abokin yi na bane. Ba dai tsoho na nan ba? Tsoho yana. To da shi zan yi. Ina son abin da nake so abin da ya tsaya tsakanin ni da yadda ban taba darajar tsohon ko tsohuwar ki ba. To kake taba darajar tsohuwa ko tsohuwa ta tsaya tsakanin ni. Haka kace ko? Haka na ce. To za ka gani gurin tsohon zaki. Ai ba fyaɗe ne mata ba. Fyaɗe ne mata? Abu ne ita ta ja hakan ta faru. Idan ka ba sa ran sunan ka kare aka yanka. Na ce in ka ba sa ran sunan ka kare aka yanka. Kuje. Hajiya ba dan ma dai arziki ma na ƴar take Allah ya sa har mun yi alaka da ita ba. Ai ba sai dai in gaya miki cewa ke kuma idan kin fasa ranar sunanki shaki aka yanka. Abu ne wanda kin ban gishiri na baki manda me a ciki. Abu ta katse min yana kokarin haɗa wata dukkan ina kokarin bacin na bature ita kuma ta zo tana neman ta kawo min discouraging. Ni wannan da ta fashe mai da zan ba abin da zan sai da kai ta sannan hakan ta ba. Abin da ko ina aka ji zan ci ana gafarta malam ba ga ne mata ba. Ke yaya ake zan ce wai zargi na ake. Ba ta ganin duk mutunci. Wannan shi ne abin da ya faru. Shi ne na ce to bari in zo ni. Tun da ni yare na ni mace ce. Sai yana neman ya nuna min shi da zamani ne. Yanzu ai ga ka ga babanka za ka yi mai rashin kunyan ne. Shi ma ka nuna min na zamanin ne kai. Allah sai. Wallahi duk wanda ya rubuta tun farko ma tun tale yaron nan iya kokari na Allah ya gani Allah shi ne shaida ta. Babu yana bai da shi ba kin ga shiga hidan dai ba rashin sana'a ba amma ka kawai kamar da kanka mutum ba za mutum wani ka funya ta ni a duniya ne yanzu a kunne ki ba zuwa farya a ce ma wai wannan zance ba zai boye ba na kowa ma ya riga ya sani da ka tona ta ka so ta kanka. Ai Alhaji ai mu ya tona ba asiri ya zo na dirka yarinyar nan ciki. Ni kalma ce ba na so hajiya tunda abin da ya riga ya faru a jana mai tashi. Wani ma fa a san raina bane. A san raina bane. A san rai. Ita ta ne ba shi ne baba. Wallahi ka tushe ni wallahi. Saboda Allah yanzu ina za mu kai wannan ciki. Ba ta nan sai ku san yadda za ku yi. An za ja kuma wani abu tun da kina ya riga ya kuma sai wani masala ake yaba wani kuma abin da ya riga ya fara. Ba dole kuma ya aure ta ba. Shi kenan. Kuma tun da ka ce shi ne. Amma ai taba bai gana aure. Mutum bai kai ka ba mu zama nan ko mutum da kai wannan shi ne sauki. Ai ta ina ma ya zama dole. Ya za a yi mata in mata sai wannan aure kawai na yake da dama. Baba ina fa da wannan zan aura ba akwai wanda muke magana aure. Ita ma ba magana aure. A sani kaje kai wannan mu da baki ba zan mutu. Wallahi wannan shedan ne wallahi. Allah kai ka kiyaye wallahi. Ka lallaba ka dirka wa yarinyar ciki sannan ka sa kuka? Ai ba kai za ka yi kuka ba ni zan yi kuka da ka cuce ni. Sai baka a nisa an kashe rai magana amma abin da a ruwan da yake. Za a kanta amma na yi muke da ba. Dan Allah ya ji. Aure ko ne ba ya zo. Allah ya ji. Allah ya ji. Muna biki mace ba ba. An yi kawai ma da ba. Ya cuce ni wallahi ya rabu. Ake da rai. Ba ka zo da cikin dan aure ka ka ba ta mata. Wallahi baba ta tari bace. Wuce mutum. Wuce mutum. Sirikata, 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 sirikata ce. Halin ta san ba shi da kyawu. Waki haka za mu zauna haka za mu yi rayuwa da ni. Ko da yaushe in na fito zan fita sai kin tambaye ni inda zan je. Sai ka ce wani karamin yaro. Karamin yaro ne za a yi masa haka. Zai tafi a haɗa shi da wanda ya fi shekaru a ce su je tare. Ko kuma in zai tafi shi kadai a ce masa ina zai je. Ya faɗi inda zai je sai a bar shi. Ai gani ne a gona kamar karamin yaron kake shi yasa nake tambaya. Ba za ki dai je inda zan je. Ni dai na san wannan abu ne aka magana. Ne da babbar wata shi.
To me kake so a yi? Duk abin da kika yi. A'a, na fi so ka gaya min abin da kake so da Ni na baki damar yadda kike so. da abin ba za ka rasa abin da kake so. Ba illa iyakacin ta in yi min shi ne bai mun ba kuma ba rubuta. To ai ni ba na buƙatar ka bar shi. Shi yasa na tambaye ka ka faɗa min abin da kake so. Ki ji abin da kika yi. Ni na baki damar. Ni kawai sai na dawo. komai nisan jifa in yayi sama dole ya fado. Sirka ta ce ki duba Allah ki canza hali. Salamu alaikum. Ke kadai? Baya ci. Hanya ko zaman nan naku da daɗi kuwa. To ban gane ba yanzu ba farfesa. Cikin ki ya nuna alamar ba ki jin daɗin zaman nan. Duk da ma dai laifin nawa ne shi ne nake faɗa har kullum ka kama mutuncin kanka. Da kin rage mutuncin kanki ki wannan aika ta ɗaya da darajar ki zaki shi. Ko ba haka ba? Amma kin riga kin zubar da mutunci. Na gaya miki mutuncin tunani kwalba. Ai sharrin shi. A haka mutane suke su takarkar su kwada rashin mutunci sai su ce sharrin shedan. A ta ɗora wa shedan saboda gangarin shi ake yi da mutunci. Kuma ni ma dai da dai. Maneman nan sun fito an samu talakan nan an samu da rufin asiri an samu ustazi duk na ce ba haka. Gashi nan da rubuci a an samu da wani babu mutunci a mutunci. Kai, Allah ya sauya mana da abin da ba ta. To amma umma ina da wata magana. To, Kin ga mazan nan da yawan su ko ba abin da ya faru da ni ba ba kirki ne da su ba. haka Ya kamata a ce mu nemo wani malami wanda zai mana addu'a ya mallake shi. gidan malami. Malaman da sai dai ki kai musu kuɗin ki su wanke ki su sai kaji da yayansu da matansu a yaga da su ci. Ke kina can kina hanki no? Ai ne yadda da mu wannan shigo ba su. Shi malamin kura na da maganin zama ce kanta ba. Su malaman ba kya ganin siyar kace ne. Su wa kansu ba. Su ba sa so su gansu a cikin jin daɗi ne da rufin asiri. Kar ma ki ɗauki wannan layi. Da abin da kika kaga a cikin layi sannan ba ki yi kawai dai mu ci gaba da ba wanda Allah ya wa hijabi ka roƙe shi ne kamar dan ba a masa da jin dai da abinci ne to ne mai dan mai gobe ba ki ci bara da mai sai sawai ni ko bara da mai ba wata ba wannan nasi ne ko wani dan balon ko wata yar gaba ko wani dan da wani kula da nono Allah ya sauwa ni zan ba zan sha ba ko haka kawai zan sha shi kuɗi kira ba zan sha ba na goma Komai nisan jifa in yayi sama dole ya fado.